ba abin da zai tsaya a duniya saboda mutuwanka komin darajanka. La ilaha illallah. Komin darajanka ba abin da zai tsaya saboda mutuwanka. Iyaka kawai a zo a zauna ne a yi kwanaki. Duk kukan da mutum da yi, in kukan jini mutum zai yi, to akwai adadin wani ɗan lokaci shi kenan dai watsake ci gaba da hulɗarsa abinsa. ‘Ya'yanka ne da ‘yan uwanka ina da matanka, to a sagagin kwana ukun nan da akan ɗan yi zaman makoki a al'adarmu na nan, to a wannan sagagin komai ya wuce. Mutum ya gama ne ya yi sati ɗaya, dai ci gaba da holewansa, ya ci gaba da rayuwansa. Matanka ta gama ne ta yi maka shekara ɗaya, inda sauran ruwa a jikinta za ta wani namiji zai neme ta a yi aure da kuɗin da ka tara da shi da a yi sharholiyan biki mahala. Gadonka a shi za a kwanta, ci gaba da sha'ani malam. To sai ka ga shekara ɗaya an manta da kai, shekara biyu, shekara uku, sauran kuma an ma bar bakin ciki. Me maka addu'a ma sai tsantsan masoyi shine zai iya tunawa da kai ya maka addu'a, kowa ya shiga sha'aninsa. To don me za ka ɓata lokacinka akan neman yardan wani ba yardan Allah ba? Ka ɓata lokacinka akan neman connection da wani ba connection da Allah ba? Ni wallahi tallahi idan dai mutum zai saka wannan imanin da yaƙinin a zuciyansa, wallahi ya yi haƙuri akan kowane irin musiban zai ƙare. Wallahi ba wani abin da zai dawwama, ko daɗi ko ba. Saboda haka haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba za ka yi nadama akan haƙuri ba. Ka yi juriya, ba za ka yi nadama akan juriya ba. Ka ɗauki wa'azi da ibra cikin abubuwan da suke shigewa a gabanka, ba za ka taɓa ɗanɗana sani ba. Wata rana za ka gane cewa lallai rayuwar duniya ƙarya ne da ruɗi zalla, ba wani abu ba. Wallahi ba